sai magani na ƙarshe wanda nake so ku yi amfani da shi game da duk matan da nonanta ya lalace sanadiyan aihuwa ta yi yayi, ko budurwar da take bukatan za ta shiga gidan miji ta aminta jikinta ta gyara jikinta. Wannan yana daga cikin abin da matan Sudan suka yi kokari suka taimaka ma ƴan uwansu. Hatta dilka din nan da ake ta addini wanda bai saba wa shari'a ba, duk malamai sun kawo. A gurguje, matar da take fama da wannan matsala, nonanta ya lalace bisa sanadiyan aihuwa ko wani abu, za ta samu ɗanyen shinkafa, ta samu alkama, ta samu simsim, ta samu kuma asalin garin hulba, ta samu ayaba, ta yanka shi ta busar da shi, ta haɗa gaba ɗaya ta niƙa. In ta niƙa sai ta dinga samun ruwa na aya, tana damawa, tana yin kununsa da safe da yamma, yana tayar mata da nonanta saɓanin yanda yake. Ai in kun lura, talauci da yunwa na sa nonon mace lalace. In ta samu abinci mai kyau da ni'ima, to wannan abincin da za ta ci abinci ne kuma kayan ƙara gyaran jiki ne a jikin mace. Ina roƙon Allah ya gafarta mu. Ita kuma budurwa bata yi aure ba, bata taɓa shayarwa ba, ko bazauran da bata taɓa aihuwa ba, man hulba kadai za ta je ta saya, ta dinga shan sa so 4 a wuni, yana illajin na breast din mace. Muna roƙon Allah ya taimake mu. A cikin lokaci Allah ya gafarta mu, Allah ya biya mana bukata. Ina da